Masu sauraron mu barka da warhaka, barkanku kuma da kasancewa da Arewa Hope TV a daidai wannan lokaci. Sunana Aminu Said Ahmad, mu kasance tare da ku. Yanzu karfe 9 lokaci ne kuma da za ku saurari labarai da kuma rahotanni. Gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin rufe makarantun kimiyya da fasaha. Shugaba Buhari ya ce idanun duniya na kan jami'an tsaron Najeriya a zaɓe mai gabatowa na 2023. Shin ko kun san yadda za ku kauce wa kamuwa daga cutar zazzabin cizon sauro? Gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin rufe makarantun kimiyya da fasaha. Ministan Ilimi Adamu ne ya bayar da wannan umarni a wata takarda mai ɗauke da sa hannun wani jami'in ma'aikatar I.O. Olorunsho. Wasiƙar, wacce aka raba wa manema labarai a Abuja, an aika da ita ne zuwa ga babban sakataren hukumar kula da ilimin fasaha ta ƙasa (MBTE) Idris Bugaji. Ministan ya buƙaci a isar da wannan umarnin ga shugaban makarantun kimiyya da fasaha domin dakatar da harkokin karatu daga 22 ga watan Fabrairu zuwa 14 ga watan Maris na shekarar 2023 da muke ciki. Wasiƙar ta ce saboda matsalolin tsaro da ka iya shafar ma'aikata, ɗalibai da kuma dukiyoyi a cibiyoyinmu, ministan ilimi Adamu bayan tattaunawa mai zurfi da jami'an tsaro da abin ya shafa, ya umarci rufe dukkanin makarantun kimiyya da fasaha da ke faɗin ƙasar, kamar yadda jaridar Aminiya ta ruwaito. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya shaida wa babban sufeton 'yan sanda na ƙasar tare da manyan hafsoshin sojin ƙasar cewa idon 'yan Najeriya da ma duniya baki ɗaya na kansu, yayin da ake da kyakkyawan fatan a kansu na samar da tsaron da ake buƙata domin tabbatar da gudanar da babban zaben ƙasar cikin kwanciyar hankali. Shugaban ƙasar ya faɗa hakan ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a hedikwatar tsaron ƙasar da ke Abuja, yayin ƙaddamar da kayan aikin tsaro da rundunar 'yan sandan ƙasar ta samar, kamar yadda BBC ta ruwaito. Shugaba Buhari ya yaba wa babban sufeton 'yan sandan ƙasar Usman Baba Alƙali game da managartan sauye-sauye da ya kawo wa rundunar 'yan sandan ƙasar. Yanzu kuma ga rahotanni. Shin ko kun san yadda za ku kauce wa kamuwa daga cutar zazzabin cizon sauro? Shin ko kun san illar da take iya haifarwa a cikin jikinku? Ko kun san magungunan da ya kamata ku rika amfani da su domin maganin cutar? Wakilin Arewa Hope, Abba Muhammad Lamisan, ya haɗa mana rahoto na musamman akan hakan. Zazzabin cizon sauro cuta ce da sauro ke haifar da ita. Yana yaduwa ta hanyar cizon macen sauro mai cutar Anopheles. Idan ba a kula ba, zazzabin cizon sauro na iya zama barazana ga rayuwa da sauri ta hanyar katse isar da jini ga gaɓoɓi masu muhimmanci. Magani ga zazzabin cizon sauro yawanci ya kunshi haɗakar magunguna don kashe ƙwayoyin cuta da kuma kawar da alamun cutar. Cuta ce wacce ƙwayar cuta mai suna Plasmodium ke haifar da ita. Ana kamuwa da cutar ga mutane a lokacin da sauran Anopheles ya yi cizo tare da tsira allurar ƙwayar cuta ta Plasmodium a cikin jini. Alamomin zazzabin cizon sauro yawanci sun haɗa da zazzabi, sanyi, gajiya, gumi da ciwon tsoka. A wasu lokuta yana haifar da matsaloli masu tsanani kamar anemia, jaundice, har ma da mutuwa. Asalin cutar malaria, an yi rikodin zazzabin cizon sauro tun zamanin da. Ana samun nasoshi a cikin rubuce-rubucen Herodotus, Hippocrates da sauran marubutan farko. A shekara ta 1880, Charles Labran, wani likitan sojojin Faransa, ya gano kwayar cutar zazzabin cizon sauro a cikin jinin mara lafiya. A shekara ta 1897, Ronald Ross, wani likita ɗan Birtaniya kuma masanin ilimin halitta, ya gano sauro Anopheles a matsayin sauran da ke ɗauke da cutar. Tun daga wannan lokacin, masana kimiyya da ƙwararrun likitoci suka haɓaka jiyya da yawa. Duk da haka, har yanzu babu wani rigakafi ko magani kamar wanda aka samu a 2021. Cutar typhoid da malaria, typhoid cuta ce da sauro ke haifar da ita. Duk da haka, kwayar cutar typhoid, salmonella, typhi shi ke haifar da ita. Ana kamuwa da typhoid ga mutane ta hanyar gurɓataccen abinci, ruwan sha ko saduwa da mai ita. Alamomin typhoid sun haɗa da zazzabi, gajiya, rashin ci, ciwon ciki da gudawa. Idan ba a kula ba, zai iya haifar da wasu matsaloli masu tsanani kamar ciwon huhu, ciwon hanta, har ma da mutuwa. Magungunan da aka fi amfani da su wajen magance zazzabin cizon sauro waɗanda sun haɗa da hanyoyin haɗin gwiwar tushen artemisinin, ACTS, quinine, chloroquine, mefloquine, doxycycline da flamaquine. Magani mafi inganci zai ɗora ne akan nau'in zazzabin cizon sauro, wurin da ya kamu da cutar, da shekarun mutum, yanayin lafiyarsa da sauran abubuwa. Abba Muhammad Lamison, Arewa Hope TV. Ƙarshen labaran da rahotannin kenan. Za ku iya samun waɗannan da kuma wasu labaran idan kuka bi mu a shafinmu na yanar gizo a arewahope.com ko kuma a shafinmu na YouTube a Arewa Hope TV. Ni Aminu Sa'id Ahmad nake cewa mu huta lafiya.